rage gida ina ga ina gajiya gida ya daki alhamdulillah wallahi amma da Allah to ana wani bosho mun ga wani film din ka ne ya furke mu wallahi kai ce kai ya da Tony bomb to za mu shigo Kano ka san mun kai hari da ba gidan sarki to sarki ya za zage mu na Kano za mu ci burofansa amma tunda kai kai ya da Tony bomb don Allah da annabi za mu zo sai mu hada da baki da kai kana jira na baka ni bosho na ce za mu zo Kano mu same ka za mu hada Tony bomb tunda ka ta kai da Tony bomb za mu je mu kai gidan sarki ni akan kuli wallahi ba taba sanin wannan abu billahi wallahi talabin wallahi fim din kana gani ta asabita wallahi mun samu gani da take kau amir na mu wallahi ya sai ka ya gani ni ma na gani wallahi kai ne kan burau banka kai ne billahi alladhi la ilaha illa huwa ran kai da gidan ni idan na taba sanin ma ce Allah yi na albarka billahi alladhi la ilaha illa huwa to kuna kokoyon mu ne ku yan wata hausa kuna kokoyon mu ne kuna kokoyon mu ne dan wata hausa boko haram ne ce boko haram ne kuma muka ce yanzu a hasri na ta ku kabara ya ji Allahu akbar la haula wala quwwata illa billah waya ka hausa ba za mu kace ku ba amma kace kai hada Tony bomb zaka tona mana asiri kenan yadda muna yi kenan zaka tona mana asiri idan na iya Allah tina albarka billahi la ilaha illa huwa bin yawa billahi la ilaha illa huwa kaga dai musulmi ne kai ko to zaka ra kiran ka mun tattauna magana alhamdulillah